Amarya ki daina kuka yau a gidan miji zaki kwana. Auren so akai Farida da Mukhtar haɗin yi daidai. Amarya ki daina kuka yau a gidan miji zaki kwana. Auren so akai Farida da Mukhtar haɗin yi daidai. Ta kunki a lafiya amarya Farida sani gaida ki. Kin zamto guda ɗaya tilo dole ne a gaida ki. Kin yo datan miji mai sanke game da nuna kishinki. Babu kamar ki ko kusa dolarin suna a fadar ki. Amarya ki daina kuka yau a gidan miji zaki kwana. Ki zauna lafiya da mijinki Farida kar ki saba mai. Kar da idan ya miki faɗa ki ma ki ce ki mai damai. Ki sani aljannata ki tana a kafar mijinki so ki mai. Kai ma Mukhtar karki ta ma na karka cutarwa. Amarya ki daina kuka yau a gidan miji zaki kwana. Auren so akai Farida da Mukhtar haɗin daidai. Soyayya ta yi riba yau auren ku an ka ɗaurawa. Alƙawarin da kun kawo juna kar da ma ku mantawa. Wata rana inda rai da rabo yaran ku za ku haifawa. Allah rabbi shi ya haɗa ku zaman ku za ya ɗaurewa. Amarya ki daina kuka yau a gidan miji zaki kwana. Auren so akai Farida da Mukhtar haɗin daidai. Idan kun yi faɗa a tsakani na ku sai ku sasanta. Kar da ku daga murya har wasu masu ji siyayata. Haƙuri mataki na yin nasara na san kuna fahimta ta. Ba a shuka gero kuma je a girbi dawa ba. Amarya ki daina kuka yau a gidan miji zaki kwana. Auren so akai Farida da Mukhtar haɗin daidai. Amarya ki daina kuka yau a gidan miji zaki kwana. Auren so akai Farida da Mukhtar haɗin daidai. Auren su da daɗi mai sanya ai zumuɗe. Farida ta zama amarya Mukhtar angon amarya. Ba zai manta da ke ba, ba zai cutar da ke ba. Yusuf Ruwaya ne ke kiran ku, haƙuri ku yi yau da juna. Amarya ki daina kuka yau a gidan miji zaki kwana. Auren so akai Farida da Mukhtar haɗin daidai. Lokaci ne Farida ga Mukhtar don Allah ku da nufin juna. Yusuf Ruwaya ne ya zo muku da wakar aure. Amarya ki daina kuka yau a gidan miji zaki kwana. Auren so akai Farida da Mukhtar haɗin yi daidai. Amarya ki daina